ta bishi. Aniyar kowa ta bishi. Lafi kuraye a rahmanu ga kanan gasu duk marasan ya gammu ka tsare mu, ka ba mu dama mu je ya Allahu kare duba mu. Duk wanda ya yi nufin shara akan mu buwayi kar ya same mu. Bakin uwa ko uba ba mu da shi balle ya dame mu. Duk wanda za ya jefe mu hasbunallahu kare mu. Ya Allah ka damu mai damu mu, muna ta kallon ku. Aniyar mu a ababin da yake damuna, na tuna da uwata da addu'ar ta nake kerewa. Kullum ina ta wadata ko ka nufo ni baka ci mini ba, ina ta yi muku rata. To wai kana kina me naima ko baka so in rayu ne ma? Dunimar da ilahu yayi mini san baka so ka gano na can ma. Mene dalili mene mafari je ka da sharinka. Sadaka ina rike carbi ina ta jan laula, to matsayin da naje nasara ce sai da ku zan fulla. Ba za na bari neman sa'a ba, ina ta roƙo a sallah. Mun gani ko kuma mugun ji Allah ka kare mu. Shi makiri wai san baya so ya ga kana sha'ani. Dole lafi kura shi maye mugu duka ta ishe ku. Aniyar mu